أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana da abokan arziki, ina maku fatan alkhairi. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon namu. A yau na buɗe sabuwar tasha mai suna Allah Amin TV. Wanda za mu zanki kawo maku sabbin shirye-shiryenmu kamar su irin hanyoyin da za ka cika abubuwan da ake buɗewa a wannan zamanin na tallafi da gwamnatin tarayya take kawowa, irin su tallafi ko kuma bashi ga mai bukata. Za ka samu so da yawa gwamnati tana buɗe waɗannan hanyoyi, amma ba mu sani ba har lokaci zai zo ya wuce, ba mu sani ba ballai ka tai a cika ma. To insha Allahu da izinin Ubangiji zan yi ƙoƙari a cikin wannan tasha zan zanki kawo maku lokacin da aka buɗe. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu, zan yi ƙoƙari zan kawo maku hanyar da za ku bi ku cika shi a wannan lokacin ba tare da ka je kafe ba. Kana a gidanka za ka ɗauki wayarka ka buɗa, kuma za ka iya cikawa da ita. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu aje muku link ɗin hanyar nan da za ka iya bi, saboda abin da yake faruwa wasu lokuta ba mu san link ɗin da za mu bi mu cika wannan ba, ko kuma wasu ba su ma san da an buɗe wani sabon cikin abu ba, har ya zo ya wuce ba mu sani ba. To insha Allah bi iznillahi ta'ala a cikin wannan tasha da na buɗa muku za mu yi ƙoƙari mu kawo muku waɗannan hanyar. Idan an buɗe za mu saukan muku da link ɗin, sannan kuma za mu yi muku shi ɗai bayan ɗai domin don a samu 'yan uwanmu su amfana da waɗannan abubuwan. Wani tallafi yake so, wani bashin ma yana bukata idan za a bashi. To insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu nuna muku hanyoyin da za ku bi ku cika a gidanka. Kana da gida ko da kwamfuta ka, ko kuma da wannan za ka iya cikawa ba sai ka je wani wuri ba. Bayan haka, abin da zai sa ka gane cewa mun turo sabon abu shine hanyoyin da za ka iya bi a wannan tasha mai suna Allah Amin TV. Ka je ƙasa za ka ga alamar subscribe, ka danna shi. Idan ka danna, bayan haka ka danna alamar ƙararrawa, domin idan har mun saki sabon bidiyo za a turo ma shi, za ka iya gani. Wannan ita ce hanyar da za ka bi, kuma sannan ka yi mana like domin ka ƙara mana ƙwarin gwiwa, saboda so da yawa ba ma sanin an turo abu har ma a kai a gama cikawa ba mu sani ba. Bayan haka, hanya ta biyu, dalilin da ya sa ma na buɗe wannan tasha ita ce wannan babbar hanya ta biyu. Ita ce a wannan zamani namu mun sani muna samun matsala dangance da iyalinmu na matsalar aljannu, miyagun shedannu waɗanda ke shiga cikin bil'adama
su sa musu wani abu, ka shiga cikin ɗan adam su ayyana musu wani abu, ko su sa ka faɗa, ko su kama sa ka fushi, ko su hana maka abu, ko kuma wata jarabawa ta kama biyo ka, mun sani duk daga ubangiji ne. Dalilin makasudin buɗe wannan tasha shi ne za mu yi ƙoƙari bi iznillahi ta'ala a cikin sani da Allah ya bamu dangance daga matsalolin aljannu da kuma yadda suke damun al'umma da kuma yadda suke faruwa a cikin duniya, abubuwan da ke faruwa muna ta'ammuli muna samun matsala. To bi iznillahi ta'ala a cikin wannan tasha za mu kawo muku hanyoyi iri-iri na yadda za ka kare kanka daga matsalolin aljannu. Su ne muna da su ɗai bayan ɗaya bayan ɗai bayan ɗai, kala-kala ne. Mun sani a wannan zamani, a wannan ƙarni, muna ciki ha'ula'i ha'ula'i. Abu ne wanda ya kasance muna tu'ammuli da yawa da su a cikinmu, musamman ma irin daji da ya zan miyagu sun yawa, 'yan ta'adda sun yawa, ana yawan halbe-halbe, ana yawan jehobam. To duk sun baro wajajen sun dawo cikinmu a zanne. Shi yasa matsaloli suke yawan bijirowa. Kaga mutum bai da lafiya ana ta yawo asibiti, alhali ba maganin asibiti bane. Ko kuma kaga mace bata da lafiya ana ta yawo asibiti. Ko kuma kaga mace ta ɗauki ciki amma tana ta faman wahala. Ko kuma kaga mace tana al'ada amma tana ta faman matsala a wajen al'adat. Akwai abubuwa da dama da ya zan wa'yanga shedannun aljannun suke ayyanawa a cikin jikin bil'adama. To insha Allahu da izinin Ubangiji za mu yi muku bayani a cikin wannan tasha matsalolin da suke faruwa, wanda ya zamanto da cewa matsalan aljannu ne ba matsalar ciwo ba ne, kuma sai an bi hanyoyin da za a nisanta da su sannan za a iya samun waraka. Don haka insha Allahu ɗai bayan ɗai a cikin wannan tasha za mu zanki kawo muku abubuwan da idan kana jin su a jiki to sharrinsu ne, in kina jin su a jiki to sharrinsu ne, idan ɗiyanki kina ganin suna wasu abubuwa to sharrinsu ne. Don haka sai an dawo an nemi magani namu na Hausa na yadda za mu kare kanmu daga wannan matsala da wannan musiba. Mun sani Allah ne ya ƙaddaro, kuma Allah ya tabbatar da za a yi haka. To a haka za mu ƙoƙari mu kawo maku abubuwan da in kina jin su ko kana jin su matsalar su ne. Kamar me? So da yawa abubuwa suna faruwa a cikin gida amma ba za a gane ko menene ke faruwa ba. To insha Allahu za mu faɗi abubuwan da idan ka ji ɗiyanka suna yi ne, ko kuma suna faruwa, ko kuma suna kwanta bacci suna yi, ko ke mace ki jiya a jikinki wasu abubuwa na faruwa, za mu ta kawo alamomin in har kin ga tsinci kanki a ciki. To kuma bi iznillahi ta'ala za mu zo mu bayyana muku yadda za ku haɗa maganin. In mata kama har za mu gwada muku yadda ake haɗin su, ku haɗa maganin ku kare kanku daga wannan matsalar insha Allahu. Kuma da izinin Ubangiji ga masu sha'awar yin ruƙuya, wato idan an ce mutum ya faru da shi, hanyar da za ka bi ka kori wannan aljanin, ita ma za mu kawo muku ita ɗai bayan ɗai, mataki na ɗai, tun daga har mataki na 9. Hanyoyin da za ka iya bi ka kare kanka, ka kare iyalinka, ka kare wani ɗan uwanka. In kuma ma wani can ya kamu da shi, in kana iya ka je ka taimaka mai. In kuma za ka shirya akan ka tsaya a wannan hanya ta taimaka ma al'umma idan sun samu da wannan matsalar, to za mu nuna muku hanya da za ka bi ɗai bayan ɗai na kare kanka da 'yan uwanka a cikin wannan matsalar. Sannan bayan haka za mu nuna muku yadda ake haɗa magungunan ɗai bayan ɗai, yadda za a yi amfani da su, duk za mu gwadi. In ma ya kama mu gwadi shi, za mu gwadi shi kai tsaye. Sannan bayan haka akwai matsala ta biyu da take ita ma gudana, wadda take mun sani asiri gaskiya ne. Ana yin asiri, wani a hana shi tashi, wani matsala, wata cikin gida, wani iyali, wani fushi, wani tsakanin mata, wani a kori kishiya, wasu matsala ga sunan dai barkatai. Ita ma insha Allahu da izinin Ubangiji za mu kawo muku hanyoyin da za a bi da maganinmu na Hausa
da na Islamic Center wato su Zuma su Zaitun za mu nuna muku hanyar da za ka bi ko za ki bi ki kare kanki daga wannan matsalar. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, ba za mu dawwama a duniya ba. Don haka duk abin da za ka yi ka sa Allah gaba, duk abin da za ki yi ki sa Allah gaba. Allah ya halicce mu kuma ya halicci abokan zaman mu, kuma haka za mu zanna da su. Don haka nan abin ba komi daga Allah ne. In ka cinci kanka a cikin yanayin asiri ko yanayin wata jifa ko yanayin wata musiba, ga hanyoyin da za mu bayyana muku yadda za ku kare kanku daga waɗannan. Da izinin Ubangiji za mu nuna muku maganin ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Amma abin da muke bukata a yi mana subscribe, a danna alamar ƙararrawa, domin idan har mun yi wani bidiyon da zai bayyana maka ka gane shi kuma ka diba ka gani ko da wani abu zai iya kasancewa ko kuma kana samun wani rauni daga cikin wannan. Sannan bayan haka insha Allahu akwai addu'o'i da zamu zanki biyo muku da su, wayanda adda karfi. Addu'o'i ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wayanda suke da karfi tun daga sharrin bil adama, shedanin bil adama da shedanin aljani. Zamu zanki nuna muku hanyoyin da za ku bi don ku kare kanku daga cikin wannan musibat bi iznillahi ta'ala insha Allah. Kuma bayan haka zan ba ku number waya ta, ana iya kira na in har ka diba kaga akwai abin da ya dore ma kai, to zan saki lokaci da za iya kira na tsakanin karfe 4 zuwa 6 lokacin za ka same ni, ko kuma karfe 7 zuwa karfe 9 na dare. Zan ba da number ta, wadda idan kana son ƙarin bayani ko kuma wani magani ya ɗore ma kai wanda zaka ji an yi bayani nai amma baka gane ba, to zan ba ku nambar wayar da za a iya bibiya ta nan in ƙara muku ƙarin bayani. Nambar wayar da za a iya samun mu ita ce 08060041210, 0806541210. Wannan ita ce nambar wayar da idan kana son ƙarin bayani za ka tuntuɓe mu, kuma insha Allahu za mu ban muku ita a ciki yadda za ka iya kiran mu ka tuntuɓe mu a wannan nambar waya. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya sa mu ƙare da duniya lafiya, kuma Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya ba mu sa'ar cikawa da kalmatar shahada, ita ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Masha Allahu, masha Allahu, masha Allahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lana wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ne dan uwanku Malam Abubakar Muhammad Idris na Kaduna. A yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna alama ƙararrawa ta Allah. Amin.